Sarkin Silaja, Malam Muhammad Awwal malamin sarki. Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma. Sarki mai nasarar nan, kaunar al'umman nan, miji sha sassaƙan nan, sarki mai ilimin nan, da kyakkyawan tarihin nan, wanda ya daɗa tarbiyyar nan, kima da ƙasar nan, da zausila jagarin nan, da faɗin tarihin nan, asalin FCT nan, gari da tawon nan, gari na manoman nan, garin kasuwancin nan, maɗumbin al'umman nan, da ja'ari na yawan nan, garin mijin an tusan nan, asalin zai zauɗin nan, garin mijin majiyara mutu mai tarin nasarorin nan, shi ke watan biran nan, sarki na takwas a tarihin nan, Malam Muhammad Awwal Ibrahim zakin nan. Sarkin Silaja, Malam Muhammad Awwal malamin sarki. Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma. Sarkin Silaja, Malam Muhammad Awwal malamin sarki. Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma. Sarkin Silaja, Malam Muhammad Awwal malamin sarki. Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma. Can sama har kansa ga aba wannan naka ya dawo, wannan da ka saba yi masa dukkan matsalolin da ya kawo. Alhamdu ina yi ma godiyar ni'imar da ka bani ta jawo. Wakar sarkin Silaja da na tsara ta a yanzu na kawo, ko da yaushe da na yi niyan yi ta kowane fanni zan ji ka kawo. Makiya daɗa ƙaruwa sai ni kuma gashi ina ta yin girma. Sarkin Silaja, Malam Muhammad Awwal malamin sarki. Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma. Bana daɗa bani damar ka in nemo izini wurin farko. Ni'imar Isa da Musa kowa ya taɓa shi fa baya yin karko. Abin faɗi mutum za'ar sirrin fatahi dan shi kan narko. Da na riƙe ɗaba Muhammad dan shi ne kayo farko. Dabaru har da hasken ka su zame min sanadin da zan hasko. Duniya ko ina a sauraro waƙar sarki mai halin girma. Sarkin Silaja, Malam Muhammad Awwal malamin sarki. Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma. Assalamu alaikum mai martaba fadar ka a yanzu nan leko. Sakon jama'ar gari lafiya a gare ka ilahi ya sauko. Mai haƙuri hadimin sarki dukkan alkhairai fa ka aiko. Baƙi na garin Silaja suna addu'ar alƙara makarko. Tunda ka zama sarkin Silaja albarkoki fa sun sauko. Dan adawa sun yi sun kare Allah ne ya kafa ka mai girma. Sarkin Silaja, Malam Muhammad Awwal malamin sarki. Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma. Hiran sarkin Silajan mu da na zaga Najeriya na je. Suka ce in yayi zance suna ɗaukan darasi idan sun je. Na tsatsai malamin sarki tsohon gwamna kayi duk mun je. Tsohon lakcara a biyu ke tarihin shi da kyau idan kun je. Halinka halin lumana ne har a ƙasan UN anus na je. Silaja mun dace na dattijan sarki ne mazan fama. Sarkin Silaja, Malam Muhammad Awwal malamin sarki. Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma. Sarki na takwas a tarihi Allah ne ya yi makwarai haka. Magauta sun adawa suna ta gona ba shaka. Ana ba a ƙaunar ka sai kuma gashi kayi albarka. Zaman ka da lafiya sarki lalle Allah na ƙaunar ka. Ka zama sarkin Silaja ni'ima ta zo ko ina
barka Allahu ya ja da kwanan ka sarki mai arziki da alfarma sarkin silaja malam Muhammad Awwal malamin sarki Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma yanzu gashi magauta na ta yin kuka da fatan kairi suna sun kuskure ba su san hakan zai zo ba kan tsari sakin silajan mu Allah sarki zai kara ma kwari mijin hajiya Husaina zaman lafiyar silaja kake bore mijin hajiya Ramatu sarkin zazzau kai tasiri zama ruka zahiri kai ne sarkin silaja mai halin girma sarkin silaja malam Muhammad Awwal malamin sarki Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma Allahu ka gafarta wa tsohon gwamnan ne ji a kure ya so silaja da karo wadan shi ya ce dole mu jure ya ce gaba za mu gane tabbas sarki mu mun more mun gani a zahiri don ku dukkan alfasha ya kore shaye-shayen giya karuwanci an silajan mu ta kare Allahu ya saka aljanna in silaja addu'a muke yi ma sarkin silaja malam Muhammad Awwal malamin sarki Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma garin silajan mutum basu lalle mu kan mun gano gata sarkin silaja malam Awwal Ibrahim baba kairata zuwan ka sarautar silaja malam komai ka saita ka sanya kula cikin ƙauyuka har birni babu mai mita taimakon ka ya zaga cikin samari har da 'yan mata sanadin ka cikin garin silaja al'umma sun ga alfarma sarkin silaja malam Muhammad Awwal malamin sarki Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma albarka ta yi haske cikin silaja komai a zauna manema na jin daɗi don kwasina zama a talmana baki na marhaban da rukun suke samu da amana yan gari na jin daɗin kasuwanci cikin dare rana sakin silaja ana addu'a don kwaka na san muso juna lafiya Allah ya ƙara wa sarkin silaja ba bagan jere sarkin silaja malam Muhammad Awwal malamin sarki Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma gaishe ki nake matan malamin sarki uwar kirki hajiya wasa gani na zo a dan yan malam zana gaishe ki shawarwari masu kyau kina bawa sarki mai gida naki maza matan silaja suna addu'ar alaja da kwananki hajiya wasa gani na zo ina roko da ki samu mini aiki domin halin ki ne hajiya wasu kin iya ba mu alfarma sarkin silaja malam Muhammad Awwal malamin sarki Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma na rarrafo binki hajiya Ramatu mai halin girma amaryar sarkin silaja a taimako halin ki ne ke mu ga kyauta gunta na santa hajiya ba ta gujewa al'umma batun ilimi sai ne ja muratikin taimaka nan ma amaryar sarki hajiya Ramatu gani nan nima kiban kyautar gida hajiya Ramatu mai halin girma sarkin silaja malam Muhammad Awwal malamin sarki Allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma masu sarautar silaja murati na zo wurin nan ma tabbas kun taimaka wurin shawo kan matsalar gari koma sakin silaja yana alfahari da jarumtar mazan fama silaja na kara ɗaukaka a garin nan na mai girma a ƙasar Najeriya in ana batun kasuwanci nan ma silaja na shiga cikin jere kun ga garin albarkar nema sarkin silaja
kasar zazzau mutanen sarki mai halin girma da shayi bugari madakin zazzau gwanin sarki Alhaji Muhammad Rabi galadi man zazzau gwanin sarki Alhaji Musa Anko wamban zazzau gwanin sarki Alhaji Aminu Ubi Sallah dallatin zazzau gwanin sarki Alhaji Abubakar Sallaha makama karami gwanin sarki Alhaji Adamu Koko Abuja makama babba gwanin sarki Malam an kallahu yambanin zazzau gwanin sarki Jiniya Tanko satan zazzau gwanin sarki Alhaji Yusuf Baba babban zazzau gwanin sarki Jiniya Muhammad Sani alasan sarkin nakin sarki Jiniya Ma'azu magajin zazzau gwanin sarki Alhaji Kabiru Isfama garkuwan zazzau gwanin sarki Alhaji Inuwa Zakari wanken zazzau gwanin sarki Alhaji Ibrahim Doko lukudin zazzau gwanin sarki Ta Ma'azu Babangida magayakin zuwan Alhaji sarki Mustapha Abdul Aziz mai dadin zazzau gwanin sarki Malam Yusuf Bala wakilin tsafta gwanin sarki Alhaji Adamu Ɗanladi sarkin aika wurin sarki Alhaji Baba Alhaji iyan zazzau gwanin sarki Alhaji Sani Nasiri Alhaji Musa Ija sarkin fadar zazzau ne shi Alhaji Muhammad Awal satirakin zazzau kanin sarki Abubakar Garba Asikifa gurbin zazzau gwanin sarki Alhaji Bawa Bari Honorable Abdul Bawa mai biyayya ne wurin sarki Honorable Shu'aibu Liman Iya sarkin malamai wurin sarki Honorable Yusuf Tabai ƙauren zazzau gwanin sarki Alhaji Sa'idu Sa'ida Alhaji Dangana Ahowa Hakiman zazzau a gaishe ku masu biyayya ne wurin sarki Dakatan zazzau a gaishe ku masu biyayya ne wurin Masu sarki anguwan zazzau a gaishe ku masu biyayya ne wurin Sauran sarki masu sarauta na gaishe ku masu biyayya ne wurin sarki Waka ce ne wa sarkin ku sarkin zazzau mai halin girma Ta alisan samu a wurin ku masu sarauta ku yi mai shiga Yan malam dangaren na ku zan so ku yi ne na alfarma sarkin sulada malam muhammad awwal malamin sarki allahu ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai halin girma Sarkin Silja Malam Muhammad Awwal malamin sarki Allah ya ja da kwanan ka sarkin zazzau mai